Tare da Hausa Guy da jami'an na ɓoye za ku ji cewa hukumar kwalama ta ƙasa ta bayyana cewa kwaɗayin 'yan Najeriya na hauhawa cikin gaggawa. Don haka ɓangaren dillancin tsire na hukumar ya sanar da ƙarin farashi. Cewar hukumar dai ƙarin farashin ƙoƙari ne na rage yawan masu kwalaman naman tsire a Najeriya. A wani salo mai kama da almara, wata sakaguwa da aka fi sani da robot a turanci ta zamo 'yar ƙasa ta farko a Saudiyya. Alamu dai ya nuna yanzu ba mutane kaɗai za a mulka a ƙasar ba. Ga abin da wakiliyar Hausa Guy a ɓangaren leke-leke ta leko mana. A wani ɗakin taro cike da manyan ƙasa da masu faɗa aji, sai mai gabatarwa ya ambata cewa yanzu ake gaya mana, Safiya, ina fata kina ji na, wai a yanzu ke ce 'yar Saudiya ta farko a jinsin robot. Da jin haka ko sai ta yi carab ta ce, na yi matuƙar alfahari da jin haka, ina godiya sosai ga ƙasar Saudiya. Wannan abin tarihi ne, na zamto robot ta farko da ta zama 'yar wata ƙasa a duniya. Sai dai a wajen taron da wajen wasu taruka, Safiya shigar turawa take abinta ba na larabawa ba. A lokacin da mata ke irin wannan zama lokacin kitso da gyaran gashi, Hajiya Safiya robot kuwa zaman ɗauri da saitin kwakwalwa take yi. Abu guda da makeran Safiya suka yi kure a kai shine sassaka mata fuskar tsofaffi a madadin irin na 'yan matan larabawa. Wataƙila su minista Fantami kafin su sauka su ma za su samo mana tamu sakaguwar ko sakago a Najeriya. Za a buɗe sabuwar majalisar ɗinkin so da ƙauna a Najeriya. Majalisar da ke cike da malamai da likitocin soyayya za ta fara koyar da 'yan ƙasa farallai, sunnoni har ma da mustahabban so da ƙauna a aikace. A cewar shugabar majalisar Hajiya Hamdiyya, miliyoyin manema masu so da ƙauna da ma'aurata ne za su amfana. Za kuma a sanar da ku ranar da za a buɗe zauren majalisar domin fara aiki. Asalin sata dai kwaɗayi. Karin maganarmu na yau kenan, ni dai da jami'an na ɓoye ba ma kwaɗayi sai kwalama. Bari ma mu ɗan taɓa harka da wannan.